Alhamdulillah, kamar yadda a baya nake ta bayanin wa'anda ba a kawo musu fastoci da fina-finan kamfanin Yusuf Zamani Record su yi mana magana akan wannan lambar wayar. Mutane da dama wa'anda ba sa samun fina-finan kamfanin Yusuf Zamani Record din namu sun yi mana magana kuma muna tura musu fastoci da fina-finai ba iya na kamfanin mu ba har da na sauran kamfanonuwa kuma muna tura musu ne a cikin farashi mai sauki. A birnin Kebbi muna da Okacha Amore, a Hadeja gidan sarki kenan muna da Adamu Abdullahi, a Ancau muna da Ustazu Rabi'u, a Jigawa Kudai muna da Nura Wada, a nan Kura Kano State muna da Yusuf na Fatima, sannan muna da Yakubu, sannan a Ilori muna da Dangata, a Lokoja muna da Tasi'u, a Niger muna da Hassan, a Kwantagora muna da Jibrin. To kaɗan daga cikin mutanen da muke tura musu fastoci wa'anda da a baya ba sa samu. Duk wa'anda suke a garuruwan wa'annan mutanen da na lissafa, to za ku iya samun fastoci a wurin su ma cikin farashi mai sauki. Ba iya na kamfanin Yusuf Zamani Record ba, har da sauran kamfanoni kuma a cikin farashi mai sauki. Dan haka jama'a, duk masu bukata za ku iya mana magana in dai kun san ba a kawo muku ko kuma ana wahalar da ku ko kuma ana ja muku rai ana bata muku lokaci akan fina-finan kamfanin Yusuf Zamani Record. To ba iya na Yusuf Zamani Record ba, har sauran kamfanoni za mu dinga turo muku a farashi mai sauki. Ku ci gaba da bibiyan mu, za mu ci gaba da kawo muku sababbin zafafan fina-finai. Kun san mun canza fassarar mu ba irin tarawa ce, kuma kun san fina-finan muke kawo muku yanzu zafafa ne. To don haka ku ci gaba da bibiyan mu, duk ranar Lahadi muna cikin sababbin fina-finai wanda muka yi talla a dinga kawo muku. Kada a dinga ce muku fina-finan marasa quality muke saki ABI, masu haske muke saki. Ku ce su kawo muku masu kila, idan sun ki ku kira mu akan wannan lambar wayar, ku tuntube mu, mu za mu dinga turo muku a farashi mai sauki kasa ma da yadda kuke samu insha Allah. Ba wai sai mun tsawwala ba. Ingantacciyar fassara daga kamfanin ku za ku ƙara sahaba tun da zama nake surutu. To shikenan mu faɗa tare. Yusuf Zamani Record, madubin al'umma. Ku saurara! Sabon shiri da sabuwar fassara ta musamman. A inda ake mutuwa saboda karatu. A mabambantan karnuka da suka shuɗe. Har yanzu yaƙi ake akan wannan mulki. Ni ce manjali kawar shaidanu. Tabbas ɗin adam na tsoron fatalwa. Da damar mu ya kamata suke amfani fa. Me wannan auyen ki ne aka shirya kalle? Sarkar kyautar aure ne. Da kuran ku za ta iya jawo miki mutuwa fa. La'anta ce wannan. La'anta ce wannan. Wannan ma la'anta ce. Kada ku bari a ba ku labari. Da a ce ina da ikon sarrafa kaina a cikin mafarki, to fa san ba zan rabu da ke a cikin sa ba. Kankame ni mana. Wane irin bulkumi ne kai haka? Haba mana. Ni dan soyayya ne. Ina so na amfani da aikin gati muku ne fa. Shekarar da ta gabata yar gidan sarki na ta riga mu gidan gaskiya. Wayo. Ina nufin ta yaya? Sarkin Rakan ya karaso. Ina kwana ba gajiya, barka ina wuni. Na shiga ba uku ba, kai banza ani ne sarkin, wannan kuma hadimi na. Kan bala. Kacabe! Ni fa ba da iyayen Adam ko nake iya magana ba. Da kuran kuɗa da fitilo ma magana nake. Ya kai, me kake cewa ne masoyina? Kana son gina batun mutumina ne ko? Sabitire, ya lani. Wannan shirin akwai singin da kwakiya a cikinsa. Kada kada. Kai ne fa yariman wannan masarauta. Don haka wannan kambu. Ai yara Allah wannan baki ne rima ba. Ai da ganin huskar wannan yaron. Da lasurin bulkumi ne. To ai ka faɗa mana waya riman kenan. Zan ka nuna maka hi. Wayo masoyina! Shin wannan arzina ki ba domin da kuma bulsisina? Waya! Ba a taɓa ambata wannan labarin a cikin tarihi. Tabbas wannan bakar annoba ce. Wacce kuma aka saka ne yadda take. Ka tsorata ne? Duniya
Wane jairin ne kuna mana TV Mira! Manju, tabbas ga nan zuwa fa. Kacabe! Kana mamaki ne? Saboda ka kasa gane manjilika tsakaninmu. Kacabe! Na gama guduwa zan yi. Ina za ka ne Rohan? Shin ka manta da za a daura mana aure ne? Taho, maza ka hau sama. Kacabe! Wannan shiri ya samu ingantacciyar fassarar shahararren kamfanin Yusuf Zamani Records! Madubin al'umma. Wannan da kuke gani sunan shi Audi Bello, shine sabon mijin da na aure. To dukkanin ku Allah ya muku albarka. Sai ya ki ji lami. Kaf dangi mu dubbu mu lamunci wannan auren ba. Sannan ku fa. Gogo. Na'am. Sai kin bi duk inda zaki bi kin raba ta da wannan dan kashin gwiwar. Kai gaggawar rabuwa da mahaifiyarmu. Idan ba haka ba sai mun ga bayan ka. Baby, na'am. God have mercy upon us. Zaka saki uwanmu. Ne? Wankin gida? Kwarai kuwa abin da ya ce muku kenan. Da gaske ne abin da ake cewa fara gidan nan? Da gaske ne Allah tabbaki da gaske ne? Kuna cikin gidan ku kasa yin komai. Na yaron ne ki. Wannan auren na Hajiya da wannan ɗan ƙaramin mutumin ya rabu. Asiri wa Hajiya. Kai! Farraka! Waye kai? Sunana Attaludi, babban malami mai gani har hanji. In suna wuri kakka kuskura ka bi wajen a babballa ka a rasa maɗuri. A sa 'ya'yan nan gaba ɗaya su rinka girmama mijina. Wannan ne mijin kai ba ki ajin kunya ba ki ce wannan mijin ki ne. Ka daina kallo na nace. Baby, Na hone. Mu koma ciki. Wallahi in ka sake baka tattara ina ka bar gidan nan ba ko. Sun kuyo ka ci. Me za ka gaya mun? Sun kuyo ta. Gaya mun! Ka durgusa ka bashi hakuri. Allah ya ba mu hakuri. Haka na ce ka faɗa mai? Allah ya baka hakuri. You get it? If you don't get it, forget about it. ‘Ya'yanki su suka kawo ni gidan nan domin na zo na kawo ƙarshen duk wani surkulle da asiri. Inda za su gyara halinsu, da gidan na ya zauna lafiya. Idan kai kana gani har hanji, me yasa da ka tashi shan wannan lemon baka gano abin da yake ciki ba? Menene a cikin lemon? Sigarin na aka murje? Duk wannan rashin kunya da kake mun tamkar uwar taka kake yi wa. Tunda uwata nake yi wa, to bari in yi mata mana. Akwai dokoki da honi yake so ya kafa muku a gidan nan. Duk wanda ya ƙara wuce karfe 10 bai shigo cikin gidan nan ba, to ya juya sai dai kwana a waje. Wai kamar ya? Sai ka ci a kurkuku? Wannan auren naki. Kin warware shi wallahi. Kai! Amarya. A ina ma na tsaya? Abin da kike ce mai kai. Kai!